Salamu alaiki Sayyidatuna. Yana na Khadijatul Kubra. Mun zo mu ci arziki mu'mina. Yana na Khadijatul Kubra. Ku ne gatan dukan masana. Yana na Khadijatul Kubra. To gani gaban ki na tsuguna. Yana na Khadijatul Kubra. Yi mun sutura Sayyidatuna. Yana na Khadijatul Kubra. Kuke yi sirrikar Amina. Yana na Khadijatul Kubra. Yana na Khadijatul Kubra. Yana na farin cikin shugaba. Imana dabba idan diyar ki Batula Sayyida Fadima. Sayyida Fadima. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Ya kadir kaddara mun ganin kadarin aikin da na sagawa. Nana Khadijatul Kubra ta kai matsayin da za a yaba. Dalilin kairi ta dukkan alkhairai na tararrawa. Da himmar Sayyida Khadija addinin mu ya ci gaba. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Sanadin tsanantuwar dukkan lamari ya rabu nake bida. Domin ba a bidar bawo a gurin tuya a mance gyada. Salati har salami nake so ya iki wani in shimfiɗa. Gurin tsanin tarakantuwa madadin aka wani sirrin bida. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Shurafa'u majinginar bayi a gurin ku nake bidar tallafi. Duk mai nema ya sani da annabi ku ne za ku marka shafi. Na gane tun da na zo gidanku na zauna sai na bar korafi. Mota ta babu mai ku yi mun fultanki tafiya ta tafi. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Auliya'u da ku nake lamari na ban kauce a hanyar kuwa. Kudubul makatumu shagati jana Abul Abbas ne kan gaba. Shehul Islam Gausul Wara shagabar Hama sannu babban uba. Ya baba Bashir Maulana da bazarka nake ta ci gaba. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Sallama a gare ki ummin Batula na Khadija tauraruwa. A farko yi gurin duka mata mai tunikin da ba faduwa. Ke ɗaya kin ka zauna gurin Mahmud kin zamo garkuwa. Dan alkhairin ki har abada ba zai shuɗe ba Allah kuwa. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Yana na Khadijatul Kubra. Yana na Khadijatul Kubra. Yana na Khadijatul Kubra. Ina matsayi ina girman da bai duka ya gaishe ki ba. Duk abin da ya rabu na Khadija na ga Rasuli ya martaba. Ke ce mai ɗeba kewa ga annabi ban ga macen da ta kai ki ba. Na Khadija ta ka a sanne isar ki ce kan gaba. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Da akwai wata rana an kai ba kuwa a gidansa Al-Mustafa. Da shigarta ya dau mayafinsa annabi wannan wanda yake rufa. Yayi mata shimfiɗa sai ta zauna domin girmama guntafa. Sai suka tambaye shi iyalan annabi gaba zan wasafa. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra. Iyalan shugaba suka ce wace ce ya Nabil Huda. Shi ko ya ba su amsa a nan gun annabi garkuwan sajida. Ya ce musu ita ce mai kitso gunna na Khadija tun can ada. Ya kaddara mai kitsanta ina kuma na Khadija ce abida. Mun zo mu ci arziki a gurin ki ummin Sayyida Fadima. Yana na Khadijatul Kubra.
alkairi tun gaban samuwa. Mafakata na fake a gare ki ya dafa dukan faduwa. Mun zo mu ci arziki ya uwar addini mai farar haihuwa. Dan yafen nan da kika yi wa Mahamudu Zammilu ne kuwa. Mun zo mu ci arziki a gurin ki umman sayyida Fatima yana na Khadijatul Kubra. Nana Khadija attajira kin zarce duka mai arziki, kuma kin kura dukkanin hidima kin take dukkanin arziki. Komai kin ka bayar mai yin koyi zo ka kalli biki, mai bargon rufawa ga annabi tsaba wata ba ta tsaki. Mun zo mu ci arziki a gurin ki umman sayyida Fatima yana na Khadijatul Kubra. Mun zo mu ci arzikin ki Karima na uwa gurin muminai. Gani da ni da wasu abokaina a cikin tunanin da na yi. Malam Hafizu unguwar Beci da Murtala wanda na yi. Zaman Allah cikin soyayya ba shakka jawabin da na yi. Mun zo mu ci arziki a gurin ki umman sayyida Fatima yana na Khadijatul Kubra. Na kama gaba da ku ne a tun da na Khadija attajira. Makamin kama Allah da annabi in an barki an tunzura. Fansar rai da ruhi na bayar gungina na alkubra. Mabudin buɗe dukkan komai ummin Fadima Zahara. Mun zo mu ci arziki a gurin ki umman sayyida Fatima yana na Khadijatul Kubra. Salliman taslim a nan gun nake so in sa wakafi kamila. Ba dan gajiya ba baiti gare ku ba ranar da zan kammala. Salis dan Fatima ne da ifi rarrauna ya zo maula. Ya matukar cikakku ku bar ni da san ku kar da in wunsila. Mun zo mu ci arziki